ni nan yo kyankyawa karo salati kun shi ɗahe ɗan baiwa annabi shugaban da ya zarce kowa mai waka ne da baitoci ne ina zo murna ne auren kauna ne sani ango ne amina amarya ce sallama ta gare ku ango da amarya gani taron bikin ku kowa na dara ranar farin ciki ce yau ba a gaya wasu bai cika gare ku yau shirya abdul ne da wakar aure ne salon sauti ne kuyo taku ne ina mata ne ku juya mata ku taka mata sama mata ku juya mata kun yi baya sai ku yi wata ku ɗaiɗai domin bikin ku ne mata amina mami kin yi dacen wanki ki zauna a gidan ki karki mai tsaki biyayya ce zaki yarki ɓato ranki ibada ce zaki kinga kin ɗau aiki to ki yi masa hidima amarya a karki mai gardama amarya sani ango uban ya sai ka rike ta tun da nauyinta ne akan ka rike ta ta amina gidanka ka hau wani zauta aure sai hakuri tunda kauna kuma ta yi kwari igiyar so kuma ta yi kauri amarya ki rike mijinki yanzu inda shi ne bambanki yanzu kin dafa shi zaki wanzu tunda aure bauta ne a zaman so kun gane kashi kun ci riba ne yanzu ƙwarya ta bi ƙwarya ko ta yi ƙwarya idan an aza garwa mu ɗau zancen kowa mu ɗau waƙar aure tun da dai ta gama kowa ana aure yanzu lokaci ya gama kowa amarya za ta ta gidan angunta ta zauna ta yi don ibadu yanzu a'a ke amarya ce kin ji ɗauki duka zancenmu amarya amina fitar manya ce da angonta sani fice sun dace misalin hasken wata kamar za'ara ce to ku zauna a gidan ku wanda jayayya tunda aure kuka yi sila ta kaunaya ya ɗiban waka na yanzu na zo da yan amshi kundi da kazancan Allah ya samu dace, Ubangiji Allah ya bada zuriya ɗaya ba, amin.